Goma farko watan Zulhijja sun zo masu albarka, kwanaki mafi daraja a duniya. Allah ya fifita su cikin watanni gaba daya. Dan uwa musulmi ka dage da ayyukan alheri, azumi da sadaka, tasbih da yawaita zikiri, sune hanyar rahamallah. Yan uwa musulmi ku tashi, ku nemi yardar Allah. Goman Zulhijja sun zo cike da falala da barka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamdi. A ranar Arafat akwai rahama Allah mai tarin yawa. Duk wanda ya yi azumi ranar Arafat yana samun lada mai tarin yawa. Ana gafarta masa zunubi shekara biyu. Mahajjata suna ta yi ahilin Arafat, suna kuka ga Ubangiji. Duniya ta cika da amsa kira Allah a wannan rana. Rahama Allah tana sauka sosai. Yan uwa musulmi ku tashi, ku nemi yardar Allah. Goman Zulhijja sun zo cike da falala da albarka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamdi. Ranar Arafat tana daga cikin ranaku mafi girma a duniya. A wannan rana Allah yana yawan yanta bayinsa daga wuta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafat. Saboda haka na son musulmi ya yawaita zikiri da istighfari, salati ga annabi Muhammad, karatun alkur'ani mai girma, da bada sadaka da kyautata wa iyali da makabarta, da yin addu'ar neman rahama Allah da arziki mai albarka. Yan uwa musulmi ku tashi, ku nemi yardar Allah. Goman Zulhijja sun zo cike da falala da albarka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamdi. Sallar Idi tana zuwa ranar farin ciki da kauna. Laya ibada ce babba don neman kusanci ga Allah. Mu yawaita kyawawan ayyuka, mu guji zunubi da hassada, domin waɗannan kwanaki su ne mafi soyuwa ga Allah. Yan uwa musulmi ku tashi, ku nemi yardar Allah.
Goman Zulhijjah sun zo cike da falala da albarka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa lillahil hamdi. Ya Allah, ka karba mana ayyukanmu cikin rahama, ka samu dace da aljanna firdaus, ka hada mu da annabi Muhammadu Mustafa. Studio Islamic Dogon Dochi.